labarina yanzu zana bayyana muku akan wace yarinya wanda zuci ta yi ruko in ba ta waya ya zanya duniya. Magana akan ta a yau ne nake, ta ban amananta ni na rike, ashe za ta mun fiffike. Matsalancin soyayya ce, rukun amana dace, amma muke me zance akan ke har na zauce. Wa za ya bana amana ni zan rike, ashe zuwar so da zagi kamar rake. Waya ya zan rayuwa in ba bike, kin kama zuciyata, ke ce abar yabota, ta hoki zo mai zanta, kalaman baki na waki nake. Shine abin nina, tunaninki ya zama abincina, an taɓa ki an sanya rai gona, ke nake so na kalla dare rana, kar ki bar zuciyata tana ƙura. Kan birni idan baki daji ne.